gamunan a cikin tafiyar ka ya haya mai shirya gamunan dandalo gana ko matasa matashi na matasa wai wa za mu raka ne ya haya dalla na kogi ƙwarya ta bu ƙwarya to zauna da shirinka gana ko matasa matashi na matasa wai wa za mu raka ne ya haya dalla na kogi ƙwariya ta bukwariya to zauna da shirinka gana ko matasa matashi na matasa wai wa za mu raka ne ya haya dalla na kogi ƙwarya ta bu ƙwarya to zauna da shirinka farko samadin Allah zan fara sakawa shi ke naɗa mai mulki kuma shi ka warewa shi ne ka ɗagawa kuma shi ne ka ajewa duk yanda ya so za a yi ba masa hanawa shi yayi sama shi yayi kasa ba masu tayawa shi yayi fari yayi baki duka gamewa shi ke da zubantar lamari